sakon ya taso, kan na furta duk jiki tsoro zai doso. Haka ne ta jira shi kwaso kai na tun ya taso. Gashi ke ko kin gudan ba kya son fallaso, yaya kike so in kasance ni ku a rayuwa? Kin ga dai so duk jiki shine dai garkuwa. Gashi ke kona nema kiga karshen rayuwata, dan kwana shaida in ta bar kwarai sai makabarta. Ki tausaya min dan Allah ki bar ta da nutsuwa, a koda yaushe ki daina zuwan mata fatalwa. Na ga dai ni na ce na so ta a rayuwa, kin ga dai ke ce kika bar ni a damuwa. Kika ce badan ke ce ɗaya garkuwa, ko adatan na fara shirin mai rabuwa. Sai kice na zamo mai yin so da gaskiya, kar da in fara a koyaushe da hayaniya. Yaya kike ji in na furta kalamin kauna ga wadda ba ke bare a take ke yin kuna? Ki fara yin ihu kina ta cewa so tuni na barki, kuma lissafin ke kadai ce tuni na maki. Tuni raina na fi son mai so na da gaskiya, karɓi kauna tawa ko yaushe in dariya. Karki manta shine saƙonki da kintina, shi yasa na faɗa ki bar ni ki bar ta kauna. Haka ne zai zama mafi girma bisa zuciya, ita ta so ni tun da ke kin bari na a zuciya. Ya to taya ne za na bar ta na dawo gunki, maimakon da kin bar ni yanzu kina gan doki. Gashi tsoro kin bani yaya zan yin soki, kin hana ni sukuni kina zuwan a mafarki. Ki hana ni bacci da takurar kitin gizo, ki dubi Allah na ki bar mu zauna lafiya. Aitin da sona baki ne na barki a rayuwa, babu laifi ba fada kika bar ni da cutuwa. Nai ta faman nazari kaina yayi ta zuwa, har ta kaina fara san batu ne na zautuwa. Lambarin Allah sai ya samun son wata zuciya, har na fara jira sai ya kai yayi mini mamaya. Na yi dace tun da ta so ni kuma da gaskiya, so da ƙauna ta bani babu hayaniya. Ke kwakin ɗau wanda kin ce ya fi ni a duniya. Na yi kuka gashi yanzu ina yin dariya, to ya kike so ne ko so kike yin ƙara ɗumautuwa? Tambaya amsa ki bani mai sauraro ya bibiya.